bismillah makagin malam Allah wanda ya dan malam yayi mama da baba misali shi yayi jama'ar kadiyalo misali Allah mu dai wake mu tsaya kai aikin ka amma sai wani shashanci kake na ruwanka nake kamar na ji muryar dan hajiya alquran dan hajiya ne wurin je ya samu daga dan maula ko ma dan me ka wuce ai dan maula Allah ya taya wa dan hajiya mu da lafiya wala tun sabu kai kadi nake gidan zuwanka tun da zama ke jin ka ka san matata ta aihu a canya da kuri wallahi mero Allah ya mata sauka yar yake ka gani ba ruwan kamalan a wajen tikaka wannan ta wajen tikakare wallahi ita ma dan uwan ta Allah mata ni gobe nake so in je gani ga hajiya a yi ta wallahi mu aka santa da yar gidan wannan kwallon mai kanwa ita ma dai ba ta jin daɗi to wallahi ƙarya yake ita wallahi gobe nake so in je gida to shi Allah ya kiyaye kai karka bashi wallahi ƙarya yake to kuma ka to shi ne nagode Allah ya saka da alheri